Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin littafin Mijin Yayata kashi na 15. Kar a manta da danna mana subscribing da liking, sharing, comment, na gode. Umaima kuwa zama ta yi shiru tana tunanin wannan wace irin rayuwa ce. Allah dai ya sa mu dace. Ita kuwa Jamila tana fita bata zame ko ina ba sai gidan Saudat. Ko da ta je gayin nata ya iso mai suna MK. Zaune ta tarar da shi ya hakimce kan kujerar falon Saudat, sai zuƙar sigarinsa kawai yake yi. Zama ta yi nesa da shi. Kana ta ce wai kai MK wannan wace irin jarabar masifa ce? Wai ba za ka daina bibiya ta ba? Alaƙa da kai dole ne? Iye, na yi aure ba za ka rabu da ni ba? Ka bi ka takura wa rayuwata? To na ƙi in yi unblocking ɗin naka. Me za ka yi? Me za ka iya yi? An gaya maka tsoronka nake yi? Dan kawai kaga ina lallaɓa ka? Wallahi ina iya sa a ɓatar da kai gaba ɗaya, ba abin da zai faru. Wani irin murmushi yayi, kana ya ce to ki sa a ɓatar da ni ɗin. To ke in ke gaji da mu'amala da ni ban gaji da mu'amala da ke ba. Me yasa zaki ɗanɗana min zumar ki? Ki san ba za ki nare da bani shi ba. Na ce ki kashe auren ki zo mu yi aure ke ki. Me amfanin zaman ki da wancan garan da bai san darajar ki ba? Ya je ya auri wata ya gidime ta a cikin gida, yana miki son ransa. Ta ce kaga kar ka ƙara zagin mijina, dan a haka nake son abuna. Dan haka kar in koma ji ko kar in koma gani. Ina son mijina, ina ƙaunarsa. Kada ka ƙara magana a kansa, wannan bai shafe ka ba duk abin da yake min. A haka nake son sa dan ya fi min kai. Kai me kake takama da shi? Me kake da shi? Ni wallahi bara ka ji ko mazan duniya sun ƙare, ba abin da zan yi da kai. Gwara ma ka san nayi. Ya ce tabɗi, ai wallahi baki isa ba. Ko dai ki ci gaba da bani abin da nake so muna haɗuwa, ko kuwa ki kashe auren ki zo mai aure. Idan kuma ke ki, ni zan tare sa na yi mai magana don dole ya sake ki. Ta ce kai har kana ganin ka isa ka sa Sahir ya sake ni? Ai da ni da shi mutu kan raba ni takalmin kaza. Ya ce ƙarya kike yi. Don haka na baki zaɓi, wallahi ki ɗauki ɗaya, idan ba haka ba komai ya faru ki yi kuka da kanki. Ta ce cikin zaɓukan da ka bani ba wanda zai yi, ba zan ɗauka ba. Dama na san wannan shashancin ne, ba ma zan fito ina kan abin da nake yi ba in zo in same ka, tunda baka san ciwon kanka ba. Dan ni ka kalle ni da sama da ƙasa da kyau. Wallahi ka san na fi ƙarfinka. Tana gama faɗar haka ta tashi ta shigewar ta ciki. Saudat ta bi bayanta dan gabanta ake tattauna komai. Ta san shi tsohon saurayin Jamila ne tun kafin ta yi aure. Sun so juna kam dama can, sannan duk abin da take so yana yi mata, ba abin da baya mata. Duk wani shigi da fice shi yake taimaka mata akan komai, amma tana ganin Sahir shi kenan komai ya bai taɓarɓare, shi take so shi za ta aura. A haka dai ta yi shigi da ficen da za ta yi. Suka yi aure ita da Sahir. Shi kuwa MK suna yi suna haɗuwa. Tana ɗan buɗe mai yana ci don ko shi ba wani buɗe mai take sosai ba kamar yadda take yi wa Sahir. Ita a dole tattalin jikinta take yi. Bayan wannan tsawon lokaci, daga baya kawai sai ta wannan ɗin shi, ta daina kula shi gaba ɗaya suka daina haɗuwa. Ƙarshe ta yi blocking ɗi ne, ba ruwanta da shi, saboda tana son ta tattara su ta watsar, saboda ta ga ta ƙara samun kan Sahir yadda ya kamata. Ai kuwa yana tashi bai ce ma su komai ba, bai musu sallama ba, ya ja motarsa ya bar gidan. Kai tsaye gidan Sahir ya nufa, ko da ya je bai tarar da shi ba. Buga tayarin ɗin motar sai yana wani zukar sigari, ransa in yayi dubu ya ɓaci. Wallahi sai ya koya wa Jamila hankali, don shi duk duniya ba macen da yake so sama da ita. Shine za ta furza mai ƙasa a idanu, ta yaudare sa ta je ta auri Sahir, sannan kuma ɗan zumar da take bashi ta san baya iya kula wasu mata face ita. Ta daina buɗe masa ƙafa, matse masa kawai take yi. Kana kuma yanzu ya bata zaɓi duka ba za ta ɗauki ko ɗaya ba. Ai wallahi dole su yi ɓaran-ɓarama, ko ta bi shawararsa ko kuma shi ya bullo mata ta inda bata taba zato ba, bata taba tsammani ba. Bayan kwana biyu hankalin Jamila gaba ɗaya in yayi dubu ya tashi, ba abin da ke ɗaga mata hankali irin yadda Sahir gaba ɗaya ya juya mata baya. Baya wani damuwa da sha'aninta, da ta fita da ta zauna uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ranar kwananta kam zai zo ya kwana a ɓangarenta, amma ba ruwansa da ita, saboda dama ya san duk ba shi ya neme ta ba, ba za ta neme sa ba, kuma ko ya nema ba buɗe masa za ta yi ya ci ba.
Abin da ya ɗaga mata hankali kuwa ganin har yanzu cikin Umaima bai bare ba, gashi kuma har yanzu Sahir bai sake ta ba, sai ma wani tattali da kulawa da yake bata. Gaba ɗaya ma ta manta da wani zancen MK. Ana haka har aka shafe tsawon wata 3. Shiru kake ji. Ranar wata Alhamis, Sahir ya fita yana zaune a kamfani, sai ga an shigo. Sakatariyarsa ta ce masa yana da bako. Shiru ya ce mata ayyau bai da bako. Ta ce to bakon dai kusan sati ɗaya yana yawan zuwa, duk ya zo baya tarar da shi. Lokacin ya ɗauki hutu saboda Umaima ba ta ɗan jin daɗi. Laulayi ya matsa mata, yana zamansa yana kula da matarsa. Ya ce to shi kenan ta ce mai ya shigo. Yana shigowa suka dinga kallon da junansu. Dan Sahir gani yake yi kamar ya taɓa ganinsa a wani wuri, amma ya kasa tunawa. Ba da hannu suka yi musabaha, kana ya nuna masa kujera ya zauna. Suka gaisa cikin mutunci. Kana ya ce sunana MK. Na zo ne in sanar da kai abin da ke faruwa ba tare da ka sani ba, saboda Jamila ta samu taurin kai. To shine na ga gwara na biyo ta nan da a zauna ana cutar da kai. Wani irin zara idanu Sahir ya yi, sai kuma ya koma da baya yana juyi kan kujera yana sauraron abin da MK zai ce. MK kuwa gyara zaman sa yayi, tare da ciro wayarsa da ke cikin aljihu ya buɗe wasu bidiyo ya miƙa wa Sahir. Ya ce ga sunan sun fi guda 100, ka duba ka gani. Ai kuwa yana duba bidiyo kan sani shi da Jamila lokacin da suna wacewa, yana caccakar ta da abarsa don kafin ta yi aure har zuwa bayan ta yi aure da ita da Sahir, har tattaunawar da sun kai akan kwayar maganin da take sha na hana ɗaukar ciki, saboda a cewarta ita ba za ta iya haihuwa yanzu nan kusa ba, sai ta gama cin duniyar ta da tsinke. Har yadda aka yi da suka je asibiti ta haɗa baki da likita, aka ce Sahir ne adda matsala, kwayoyinsa ba sa da ƙarfi wurin bayar da ciki mace ta haihu. Ashe ita ce ta ƙulla komai. Sahir kuwa gaba ɗaya abin ya ɗaure masa kai, ya shiga ruɗani, ya rasa abin da ke masa daɗi. Dama haka Jamila take, shi za ta cuta. Ai babu abin da ya ƙara kwance masa kai sai rakodin ɗin da kuma ya kunna masa na abubuwan da ta yi, ta aikata, ta shiga tsakaninsa da Umaima na yawan zuwa gurin bokayen da suke yi ita da Saudat. Wani irin rintsa idanunsa yi, kana ya miƙa wa MK wayarsa. Ya ce don Allah tashi ka fice min a ofis. MK ya ce don haka ina nan ina jiran ka. Ka sako min bebi ta mu ci gaba da watsewa, saboda ya ɗan iska sai ɗan iska. Ni ne nan daidai da ita, tunda ta guje ni, wallahi ni kuwa ba zan taɓa bari ta yi rayuwar farin ciki ba, sai ta dawo gare ni, sai na mallake ta ko ta halin ƙaƙa. Shi dai Sahir bai ce masa komai ba. Sahir kuwa haka ya koma gida, gaba ɗaya ya kasa samun natsuwa da sukuni. Wai Jamila ce ta aikata haka? Ai shi ko a mafarki bai taɓa tsammanin duk iskancinta za ta aikata haka ba. Ya salam, wato ta san wanda take zuwa tana buɗe masa ƙafa yana caccakar burinta. Shi ya saka idan ya zo tana masa wannan. Lallai ma gaba ɗaya ya rasa sukuni da natsuwarsa. Har Umaima ta fahimci kamar baya cikin natsuwarsa. Ta ce wai yayana me ke faruwa ne? Me ke damunka? Ya ce ba komai kawai, abubuwa ne suka yi min yawa. Gaba ɗaya gashi ina da fita gobe tun da safe, amma bana jin zan iya fitar nan. Ta ce ka dai daure yaya, ka san tafiya da kai ya fi ban cigiya. Ya ce haka ne, ni kuma bana son in fita in barki tunda ke ga Jamila ba wani zama take yi ba. Ta ce ya inda sabo fa na saba, ka tuna fa yadda nake zama a gidan nan tun ba ku tafi ku bar ni, har ku dawo ku same ni ba abin da ya faru da ni. Yanzu ma Allah na tare da ni, kar ka wani damu. Ka ji, ka tafi don Allah. Ya ce shikenan naji. Falo suka dawo suka zauna suna ɗan taɓa hira, yana matsa mata ƙafafuwanta da suka ɗan soma kumbura saboda cikinta ya shiga wata na 5. Ita kuwa Jamila sai lokacin ta dawo, ko kallon inda take bai ba. Ta ƙara saurin ta ce a ƙanwata ya dai ya jikin. Ta ce jiki da sauƙi. Ta ce ko akwai abin da kike buƙata ne? Ta ce a'a bana buƙatar komai. To kawai ta faɗa, kana suka ƙara gaba. Bar ta nan tsaye kamar wata gunki. Suna shiga ta ce wai ya Sahir me yasa kake wa anti Jamila haka kwana biyu? Wai me ke faruwa ne? Ya ce ba komai, kawai dai ina so ta gyara halinta ne, tunda ba ta jin magana, ta fi gane mata yanan. Dubi Saudat fa,
ta nutsu. Ke ga ta daina zuwa gidan nan kwata-kwata, sai dai ita ta je ta same ta a nata gidan, duk da gantalin da suke fita. Saboda ta daina biyanta, ta zauna a gidan mijinta lafiya da ita da abokiyar zamanta, amma dubi halin da take ciki. Ita gaba ɗaya ta kasa natsuwa, ta san abin da take yi ba daidai ba ne. Ta ce ka yi mata addu'a, insha Allah za ta gyara, Allah zai shirya ta. Kawai ya ce mata, ya kawar da zancen. Suka ɗan taɓa hira kaɗan, kana ya ce ke ga ya kamata na fita, lokacin sallar magrib ya kawo jiki, sai bayan isha zan dawo. Oke kawai ta faɗa, ta dako shi har bakin kofa ya tafi. Kana ta koma saboda tsaro ta murzawa falon take, saboda ta kasa yarda da lamarin Jamila. Shi ko yana fita bayan ya yi sallar magrib da isha, bai zame ko ina ba sai gidansu. Nan ya sanarwa mahaifiyarsa duk abin da ke faruwa. Ai ko ba karamin kaduwa ta yi ba da girgiza. Ta ce lalle yarinyar nan an yi tsinanniyar shegiya, wato mu za ta raina wa hankali. Ai asirinta ya tonu, rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya ce. Don haka wallahi Sahir ban lamunci ka ci gaba da zama da Jamila a gidan nan ba. Kawai ka sallame ta ƙara gaba, don ni ina gudun ma kar ta je ta ebi cuta ta zo ta nanaka maka. Don bai zama lalle MK kawai take biya ba, wacce take zuwa wurin boka. Ai wallahi ka san bokayen nan an ce suna amfani fa da mata. Yo idan ta je ta ebi cuta ta makala maka fa, ka makala wa 'yar mutane, me zaka ce? Kaga ai ka cuce ta. Don haka ina mai baka umarni, idan yau Jamilu ta kwana gidanka ta kwana, idan ma bata kwana ba bata kwana ba, ta haɗa ina ta bar gidan nan. Don wallahi na ji na tsane ta gaba ɗaya, bana ƙaunar ganin ta. Wato ɗan cikin nan ma tsabar bakin ciki, bayan ita ta hana kanta haihuwa, so ta yi ta salwantar mana da shi ko shegiya tsinanniya. Haka dai Sahir ya bar gidan, zuciyarsa gaba ɗaya ta yi rauni. Wai me yasa ta yi masa haka? Wannan wace irin bakar rayuwa ce? Sai tufka da warwara kawai yake yi. Haka dai bacci ya yi awon gaba da shi. Washe gari kuwa tun da safe ya fito falo ya zauna, yana dakon jiran fitowarta. Sai can ta fito, ta shirya tsab za ta fita. Ya ce Jamila zo nan. A yadda ya mata maganar sai da ta ji gabanta ya bada daram, jikinta ya sanyi sosai. Ta ƙara so ta yi tsaye, ta ce gani faɗi abin da za ka faɗa. Ya ce ni sa'anki ne ina magana za ki zo ki yi min tsaye. Wane ne MK? Wani daram ta ji gabanta ya faɗi. Ta ce ban gane ba, ya za ka zo ka wani tsare ni kana tambaya ta wane MK? Ya ce ba na son shashanci fa, tambayar ki na yi, za ki faɗa ko ba za ki faɗa ba ne? Ta ce kaga ban sani ba, da Allah ka rufe min baki. Tas kake ji. Ya wanke ta da wasu zafafan maruka har sai da ta kife kan kujera. Ya ce Jamila wallahi na tsane ki, na yi da na sanin ki a rayuwata, ke cuce ni. Nan ya shiga zayyana mata abubuwan da ke faruwa, har bidiyo kanta da MK ya nuna masa. Ai kuwa jikinta ya yi mugun sanyi, hankalinta in ya yi dubu ya tashi, gaba ɗaya ta fice daga cikin hayyacinta, saboda belt ɗin wandonsa da ya zare ya mata kafirin duka. Ta ji a jikinta abinka da farar fata, duk fatar ta faffalɗe, ta yi jajir da ita, tsabar masifaffen dukan da ta ci a hannunsa. Kana ya damƙa mata takardarta, ya ce ki je na sake ki saki 3, tsakanina da ke Allah ya isa, da ni da ki duk wanda ya ci amanar wani ya gani. Haka ta tashi, tana jin wani kololin bakin ciki na taso mata. Ta shiga ɗakin ta tattara kayan ta ƙarƙaƙaf, ta fito da su lodi, ta tila a bayan motar ta har cikin mota. Kana ta ja ta bar gidan, tana yi tana share kwalla. Ita MK zai yi wannan kaza uba tabdija. Ai wallahi sai ta ci durin uwarsa. Bata zame ko ina ba sai gidan MK. Zaune ta tarar da shi sai busar sigarinsa kawai yake yi yana shan kiɗi. Wani irin kallo ta watsa masa, shi kuwa dariya yake ce da ita, saboda ya san duk namijin da ya je nuna wannan abu matarsa na yi, dole ya sallame ta wallahi. Dariya ya yi. Kana ya ce 'yan mata na yau dai gashi ke dawo hannuna, dama na san nan zaki jira, dan baki da wani wuri da ya wuce gurin nan. Wani mugun kallo ta watsa masa, ta ce ka yi min haka hankalinka ya kwanta, wallahi ban yafe ba, kuma zama na da kai dan kalilan ne, don ba za ka taɓa samun abin da kake so ba. Ya ce wannan matsalar ki ce, idan ma ke ji ba za ki iya zama ba, za ki iya tattara kayanki ki tafi. Bata ce masa komai ba, ta fita ta shiga jido da kayanta tana shigowa da su ciki. Ɗaki ɗaya ta nufa na bacci, ta ƙara gyara sa. Komai ya ji a cikin sakana, ta fito ta ƙara tattara wurin ta gyara, da ya zubar da su karan sigarar da sauransu. Wanka ya yi. Kana ya shigo ya ce na san dai ko ka dibi ki ba, dibi jikinki, amma wannan an yi tsinanne, shine ya dakar min fatar kyakkyawar 'yan matan nawa. Gaskiya dai ban ji daɗi ba, amma masifar taurin kanki ne ya ja miki. Na so ko da cikin sati ɗaya ne ki dinga zuwa mu haɗu, ki bani lokacinki, mu wuni muna shagali, amma kika zaɓi wannan hanyar. Yanzu wa gari ya waya. Iye
gari ya waye. Banza ta yi mishi bata ce mishi komai ba. Ya kai hannunsa yana taɓa ta ce ka daina bana so. Wai kai baka da imani ne baka ga yadda fata ta yi ba kuwa? Banza ya mata bai ce mata komai ba ya ci gaba da mammatsa ta. Sai duka take kai masa tana neman kwacewa amma ya fi karfin ta haka ya ta murmushe ta. Ya caccaka mata zuwan gureriyar zarma lulunsa sai da bukatarsa ta biya kana ya daga ta. Ya je yayi wanka abinka da MK Allah ya aza masa masifar santa. Tausayinta ya kama shi ya ɗauke ta ya gasa mata jikinta. Ya kawo mata abinci da ƙyar ta ci ya bata magani ta sha kana ya zarki ɗin motarsa ya bar gida. Ita kuwa baccin gajiya ne ya yi awon gaba da ita don ta ji jiki ba kaɗan ba. Umaima ko bata san abin da ke faruwa ba sai da aka yi kwana biyu ta ga ba labarin Anta Jamila a gida. Ta daina jin shige da ficenta. Shine take tambayar sa ganin ya so mu tattara kayan su ya ce mata barin gidan za su yi. Sabon gidansa za su tare ta ce to Anta Jamila fa ya ce ta tafi inda tafi wayo. Wani irin kallo ta yi masa ta ce kamar ya ce ke ga Umaima ba na son dogon surutu ki yi da tattara kayanki ga ma'aikata can suna jira su fita da kayan nan. To kawai ta faɗa ta ƙara tattara kingin suturar sakawarta ya fito da shi ma'aikata suka kwasa aka kai musu can gidan sabon gidansu ya zuba musu komai na more rayuwa ba abin da za ta buƙata a gidan. Sai a bakin hajiyarsa ta ji abin da ke faruwa ai har ya saki Jamila. Ta sha mamaki sosai kuma ta yi mata addu'a da fatan Allah ya shirye ta ya sa ta gane abin da ta aikata ba daidai ba ne. Haka suka ci gaba da rayuwarsu cikin farin ciki da ƙaunar juna. Ita kuwa Jamila gaba ɗaya ta kasa sakewa ta fantama. Saudat ta fita batunta gaba ɗaya don ta rungumi aurenta da abokiyar zamanta suna zaune ƙalau don har ta samu juna biyu. Tana renon cikinta cikin farin ciki. Shi ma Jabir sosai yake kulawa da Saudat don yana son matarsa. Halinta ne kawai da tarayyarsu da Jamila suka zama yin iskan gari har ya kai sa ga tafiya ya ƙara aure. Kun ga dai rayuwa shi yasa ake cewa wasu mata wallahi suke saka mazajensu su ƙara musu kishiya da kansu. Allah ya sa mu dace. Cikin Umaima ya shiga wata 9. Aiko ta fara lebo kwananta 2 tana cin kwakwar ta ɗanya. Kafin Allah ya sauke ta lafiya ta zungurar katon ɗanta namiji mai kama da ubansa. An sha shagalin suna na kecire ni. Da ƙyar ya bari Hajiya ta riƙe Umaima har sai da ta yi wata 1 da sati 2 cif tana shan jego. Kana ta kai ta gurin shafa ta yi mata gyaran jiki na gani na faɗa kana aka dawo da ita. Ranar ta gane Allah ɗaya ne don ta sha darza a hannunsa. Ita kuwa Jamila da MK sai darzarta kawai yake yi gaba ɗaya ma rufe ta yake yi a gidan ko ina ba ta fita. Duk dare sai dai ya yayo shaye-shayensa ya dawo ya ɗale kanta yana buga mata iskanci da guda-guda. Gaba ɗaya ta rame ta fice hayyacinta. Sai a wannan karo tana cikin wata na 6 da zaman ƙangi a gidan nasa. Ta samu ya bar gida a buɗe ya shigo sai layi kawai yake yi ta zarki ɗin motar ta bar gidan. Bata zame ko ina ba sai gidan su Hajiyar Sahir. Tana ganin ta tace me kika zo min yi a gida? Ni ma kashe ni kika zo yi ko yaya? Durƙushewa ta yi gurin ta fashe da kuka gaba ɗaya ta rame ta yakice ta yi wani mugun baki. Ta shiga roƙonta gafara. Tausayinta ne ya kama Hajiya ta ce shikenan ta yafe mata. Allah ya yafe musu gaba ɗaya. A nan ta kwana washe gari ta ɗauke ta a mota suka tafi can gidan Sahir. Ta roƙe sa gafara da shi da Umaima. Suka ce sun yafe mata. Kana ya bata wani ɗan ƙaramin gida ya ce ta zauna a can. Kana ya karɓi takardunta ya nemo mata wani aiki a wani kamfani don bai ma ɗauke ta a kamfaninsa ba don ba ma ya son ya dinga ganin ta don shi ya riga ya gama da babinta. MK ko ba neman da bai mata ba ruwa a jallo amma ya rasa ta. Dole ya haƙura don shi a tunaninsa ta gudu ta bar gari gaba ɗaya. Rayuwar ko Umaima da Sahir sai san barka suna renon ɗansa mai suna Arif cikin farin ciki da ƙaunar juna. Alhamdulillah anan na kawo ƙarshen wannan littafi namu Mijin Yayata. Fatan ya ilmantar da ku ya faɗakar da ku ya wa'azantar da ku tare da bayar da nishaɗi. Na gode sosai da bani lokacin ku da kuka yi kuna bibiya ta a cikin wannan labari.